الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أمن هقولي شو غبان تارو دكام متاكي نجير مماوا نبيزو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا الله مدركين سركي da ya hada mu a wannan wuri muka hadu domin tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu ta duniya da kuma lahirarmu. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyyil karim. Assalamu alaikum ya jama'a da musulmi. Godiya ta fata ga Allah ko wajen hadita wanda ya ci kowa da komai. Kuma cikin girmansa ga ‘ya’yan Adam ya aiko mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alƙur’ani mai girma don ya sanar da mu zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya gafarta mana zunubanmu ya tara mu a aljanna. A gaskiya ina ganin a ce da zo in tsaya in yi magana ko gudun mesej kamar an ɗan rage min magana. Tunda mu a cikin wannan ƙungiya tare muke tafiya baƙi ya kamata su zo su yi. Muna da manya-manyan malamanmu, manya-manyan iyayenmu da suka zo nan. Saboda haka idan kun yarda ga Sheikh Musa Umar mai hula ya zo, to ya kamata ya zo ya tofa albarkacin bakinsu ya yi mana addu'a. Ya muku addu'a iyayenmu mata, kuna da daraja tun farko. Kuna da daraja a dauri kuma har yanzu kuna da daraja da mu iyayenmu kuke, ku ne kuke tarbiyyantar da mu, mu ci gaba da yawa Allah da addinin Allah hikima. Saboda haka in shugaban ciyaman ya yarda Sheikh Musa ya zo ya ɗan yi abu nan. Tafadhal mashhur. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمده تعالى وأستعينه وأشكره وأثني عليه خير كله وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحمد عقدك من لساني يفقه قولي المعاني أقوى. Masu kallon da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu da kafofin yaɗa bayanai na zamani ilai malakaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya she dukkan matakai na gaisuwa ina mai biyayya a ƙashin gaskiya na yi kaɗan. Na yi tsororo a gaban manya-manyan malamai a ce na zo na ce wani abu ga jami'a su da guda ta taharar kwana ta da mai Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar rijiyar ilimi wanda ta wadu ne min kibanin rawasi malami ne daga cikin malamanmu wanda duk abin da muke suna nan sun kafa ido a kan mu. Yanzu kuma ana ta kallo na ta kera kuma zan kare karin kibe. To amma dai muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya sanya alkhairi da albarka cikin wannan tafiya da ake yi a gurguje a kan kaɗe a rere a dukkule a dukkule. Abin da zan cura in bayan dai iyaye mata su ne ginshiƙin kowace al'umma. Duk wani wanda za ka ga ya fitowa ya yi alfahari ya buyi ƙirji to daga uwa ya yi. Don haka ba a kushe iyaye mata. Duk wanda yake so ya mutunta kanshi dole sai ya mutunta ku. Sannan kuma rayuwar ku rahama ce da albarka a cikin al'umma baki ɗaya. Musamman idan uwa ta zamo ta gari to lallai ‘ya’yaye za su zamo na gari. Kowane gida don ya samu uwa na gari
kaga angwani sun zama na gari gari ya zama na gari ɗan gari sun zama na gari Allah ya bar mu ke ba ku iko aikata kikkiawa hada billahi tawfiq fasalaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh Allah yasaka da alkhairi yanzu sai jawabin ita wannan mutane kan gwamnati da jaraba bismillah